Hello baby, ya ne? Hello baby, ya kake? Normal ya garin. Lafiya, I miss you baby. Fine baby, ni ma na yi missing ɗinki. Ni ma haka tsaya ni ya ɗin. Wallahi ina nan baby. Baby dama ina so mu yi magana. Na? Kana ji? Ina ji. Baby gift ɗin New Year ko canke ne? No! Don nan. Hajiya lafiya, hajiya normal. Normal hajiya. For this season. Hello baby. Hello? Hello, Sadiya. Sadiya abokin nan ne nashi, amma ga yi in ya fito daga ban ɗakin sai a ce mai Baya kusa? sai a bashi wayas. Tam. Haba dan Allah. Hajiya ba ni dumaman nan in ya sauka. Kai.